saka ni a rana, zamani da ke ba za na iya bakin sa idanun kuka. Kayo alkawar ka cika shi ne cikar mutum ba wasa ba. Na so ki tamkar zana mace amma ke hakan baki mun ba. Salon yaudara kin nuna min tsarin ki ban aune ba. Kin ce za ki rayu da ni ƙarya kike ashe ba haka ne ba. Shi so yana iya yin yaɗo ne ga ruhin da ke wa hidima. Ma'ana idan an jaddada so tabbas yana iya girma. Na baki ruhi fansa duk dan kisa na adama. Haƙƙi na nan a wuyanki abadan ba zan yafe ba. Kin so ni kin nunan ƙauna, ashe ba haka ne ba. Har ma kikan ce bebi na aure ba da kai ba bazan ba. Ni so na ka ban soyayyar ka amana ba zan yada ba. Sai ji nake an saka ranar tawai ba da ni za a yi ba. Gashi rayuwa ta yi mini ɗaci sanadin tawayo kaina. Ta karɓa komai nawa ta gujen ta saka na a rana. Bi babu tsuntsu ba tarko masoya kuna dai jina. Na daina so in haka yake abadan ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara ba.